Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Tabaraka zul'ula dukkanin rahama daga gunka ne ta fito. Hukumar alhazai ta ƙasa, Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato. kuna yi wa alhazai hidima. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗaya daga cikin ayyuka na falala da ake so musulmi idan ya samu dama ya yi a cikin watan Ramadan shine wato zuwa umra a cikin watan Ramadan. Hakika umra a cikin watan Ramadan tana da falala sama da umra a wani watan da ba na Ramadan ba. Sannan kuma daga cikin ayyuka mafi girma da mutum zai iya yi a cikin watan Ramadan domin samun lada da kusanci zuwa ga Allah shine zuwa ɗakin Allah domin ziyara domin aikin umra. Ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, cewa wata baiwar Allah ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son zuwa aikin hajji amma kuma raƙumi guda biyu muke da su kuma babanmu ya ɗauki guda ya tafi da shi, don haka niyya ya zan yi in samu damar zuwa aikin hajji. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita fa'tamiri fi Ramadan fa innal umrata fihi ta'dilu hajja, don haka ina baki shawara a madadin wannan aikin hajji da kika rasa to ki je umra mana a cikin watan Ramadan, domin umra a cikin watan Ramadan tana daidai da yin aikin hajji ne. A cikin riwayar Imam Muslim ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fa innal umrata fihi ta'dilu hajjatan ma'i, yin umra a cikin watan Ramadan tana daidai da yin aikin hajji tare da ni, wato tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya samu dama ya je umra a cikin watan Ramadan, hakika ladaddaki da falaloli da ake samu a cikin watan Ramadan nasa zai ɗara na wanda ya yi aikace-aikace amma bai samu damar zuwa ɗakin Allah ya yi a can ba. Banda kuma ka yi azumi kana ɗakin Allah, ka yi addu'a kana ɗakin Allah, sannan ka yi sauran ayyuka na alkhairi da ake iya yi a gida duka ka yi su bijiwari baitullahi haram, kana matsayin makwabci ga ɗakin Allah mai alfarma. Duk wanda ya samu damar wannan ya yi ƙoƙarin yin tattali da kuma yin tsimi da dabarar da za ta sa a cikin watan Ramadan, musamman ma a cikin kwanakin ƙarshe waɗanda aka fi son kyautata ibada a cikinsu, mutum ya samu ya je ya umra, ya bauta wa Allah, ya roƙi Allah, ya nemi kusanci ga Allah, kuma ya nemi falalar Allah da aljannarsa a cikin watan Ramadan. Allah Ubangiji ya hore wa dukkan al'umman musulmi masu neman wannan falala, Allah Ubangiji ya ba su dama, su samu dama domin su yi wannan aiki mai daraja ta umra, kuma su samu damar yin ta a cikin watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum yan uwa musulmi, muna yi muku barka da shan ruwa daga hukumar alhazai ta ƙasa baki daya. Sannan kuma muna so mu faɗakar da ku cewa akwai alfanu mai yawa ga sabon shiri da muka kawo na adashin gata. Yana da kyau ku ga cewa kun je kun buɗe asusu, kuma za ku yin haka ta zuwa bankin Jaiz wanda yake kusa da ku, ko kuma ku yi amfani da salurar wayar ku, kamar yadda aka shi aka buɗe haka abubuwa da yawa ta salura, to shi ma bankin sun ba da abin da ake kira app wanda za ka iya buɗe asusun. Allah ya taimaka. Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durkusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake bukata don fara zubin adashin gatan sun hada da lambar BBN
BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 091-300-10000 ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin haji ta ƙasa NACON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato